A wannan bidiyon na nuna mana mafi kankantan jirgin da na shiga a rayuwata. Na nuna mana yadda muka tashi na kuma gutsura mana yadda muka yi tafiya a sararin samaniya har muka keta hazo, sannan na gutsuro mana yadda muka sauka a jirgin. Gashi nan dai kwa gani wa idan. Kwata-kwata mutum 12 yake dauka. Yanzu gashi mun fara tashi. Kwata-kwata mutum 12 yake dauka. Ba shi mun zo gurin wani dutse, saman wani dutse. Wancan shi ne direban jirgin. Ƙasa can ga wani titi can a ƙasa, zagar mun zo wani gari ne. Ga shi dai ɗan ƙaramin jirgi ne. Mun tashi daga wani gari a Congo mai suna Beni, za mu je wani mai suna Bunia. Za mu yi tafiyar kimanin minti 25 zuwa 30 insha Allah. Wannan jirgi shi ne mafi kankanta da na taɓa shiga. Kwata-kwata mutum 12 yake iya dauka, kuma idan ka shiga cikin jirgin baka ma iya miƙewa saboda kankantarsa. Shi ne sai jijjiga yake yadda ka san an shiga mota, kama an shiga mota an zo gudun lami, ga shi sai jijjiga yake. Ga matukin jirgin nan. Gari nan mun zo. Jirgin nan yana wani jijjiga ne mai ban tsoro. Duk wani jijjiga ne sai ka ji cikin mutum ya juya saboda tsoro. Wanda kuke ganin hannuna yana yi, jirgin ne yake shiga, yake jijjiga kamar wata mota wadda ta shiga rami, wato galop akan hanya. Ga
kankanta da alama gari ne kwarai da gaske. Hanya ce amma dai da alama ba wai kwalta ba ce. Wannan ƙauye ne a gabashin Congo Kinshasa. Yadda na ce wannan shi ne jirgin waje kankanta da na taba shiga, sunan shi Caravan, kwata-kwata mutum 12 yake dauka. Tashi daga wani garin gabashi wani ainihin muka tafi wani garin Nigeria, ga matukin jirgin can a zaune su kuma na sauka. So garin Bunia kenan, tafiyar minti kimanin 30 daga garin Beni. Kuma wannan shine jirgin fasinja mafi kankanta da na taba shiga. Jirgin ma nan a ajiye, daga nan ne gurin sauka da yake dan kankanin airport ne na karamin gari ne. Ga wani jirgi girman shi daidai da wanda muka hau, kaga ga mutum nan a tsaye a gefe amma da kaɗan jirgin ya fi mutum. Girman su ɗaya da jirgin da muka taho a ciki. Kamfanin ma guda ɗaya ne, kamfanin ma. Matukin jirgin nan zai fita. Amen. Amen. Asante. Unaweza shuka.